حكيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن استمسك بكتاب الله إلى يوم الدين وبعد سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أمة محمد منا إسادة قيس ومتعدين مسلمتي زواج ينقوى مسلمي أتكن وننقري مي جرما مي البركة garantawa da kuma inda wannan sauti ke kai na gidan radio Tambara kauyukan Tawa gabaki daya muna isar da gaisuwar mu ta Islama ita ce salamun alaikum daga bayan isar da sallama ga yan uwa musulmi sai abin da ya hada mu a wannan gidan radio na Tambara shine manya-manyan malumman mu masu wa'azi da alqur'ani mai girma shi kadaya da suka samu ziyarto mu a cikin wannan gari na Tawa gari mai albarka manya-manyan malumman mu idan muka faro daga birnin Kano mun samu isuwar Malam Yunusa mai risala wanda ma'abuta sauraren radio Tenere duk masu sauraren radio Tenere musamman karfe 4 na mareci zuwa karfe 5 suna jin kasakasan wannan malamin Malam Yunusa mai risala muna sakawa gidan radio Tenere a kodayaushe ko kuma karfe 9 zuwa 10 duk muna sawa na dare kasakasan wannan malamin gashi yau Allah subhanahu wataala ya zo muna da shi a cikin wannan gari na Tawa shine Malam Yunusa mai risala Bacirawa Kano da kuma saurat tawaga da suka dafo masa baya kamar Malam Muhammadu Dogori Jallemu Kano da su Malam Murtala da sauran yan uwa waɗanda ban kama sunan su ba idan muka dawo kuma a birnin Katsina akwai wani shahararren malami wanda shi wannan malamin ya saba ziyartar mu a cikin wannan gari na Tawa shine Alhaji Malam Yahaya Masussuka wanda mun gabatar da shi a gidan radio Tenere wancan Kano da yazo shi ma wannan malamin muna saka karatu ne shi ma karfe 4 na mareci zuwa karfe 5 ko karfe 9 na dare zuwa karfe 10 a radio Tenere muna saka kasakasan waɗannan maluma a gidan radio to yau gashi waɗannan maluma
mun gayyace su karkashin gayyatar wani dan uwa namu musulmi shine Alhaj Malam Mahamidu wanda Allah subhanahu wataala ya ba sa kyauta ta aihuwa wanda aka haifa masa ya mace wanda aka rada ma suna a ranar Litinin da ta wuce karkashin wannan kyauta da Allah subhanahu wataala ya ba wannan dan uwa namu Alhaji Mahamidu suka zo dan su taya sa murna su karanta mana littafin Allah mai girma Al-Qur'an da kuma sauran ƴan uwa waɗanda suka dafo ma Alhaji Malam Yahaya musu suka baya wanda ban kama sunan su ba duk dai muna musu fatan alkhairi yanda suka ziyarto mu a cikin wannan gari na tawa lafiya muna fata ga Allah mai Al-Qur'ani Allah ka maida muna waɗannan baki a cikin gidajen su lami lafiya albarka nab da Al-Qur'ani to sai gabatar da dati da nimanta ban gabatar da ita ba shine yau muna 13 ga watan 9 miladiya shekara 2014 wanda kuma a yau ranar Asabar yayi daidai da 18 ga watan 11 hijiriya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana abinda ake ce ma hijiriya kullum maluma suna ce muku hijiriya amma ba za su iya gaya muku meye dalilin wannan hijiriya ba shine koran jagoran kiran alqur'ani mai girma annabi Muhammad daga birnin makka zuwa birnin madina lokacin da Allah ya bashi wannan alqur'ani mai girma yace kira mutanen makka da wannan alqur'ani suka ce alqur'ani ya musu nauyi suka haddabi annabi Muhammad suka shiga kulla mai mutun kamar yadda alqur'ani ya ba mu labari wazi yamkuru bika allazina kafaru laysubituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wayamkuruna yamkuru allah wallahu khairul makirin lokacin da suka shiga mai annabi Muhammad mutun mugun mutun bakin mutun akan yazo ya ce musu su bi alqur'ani mai girma shi ka daya wasu ka bada shawara a daure shi idan aka daure shi aka kulle shi a gidan yari kaga ba za a koma jin tafiya alqur'ani ba a birnin makka wasu ka bada shawara kai anya daurin annabi yana yi idan aka daure shi gidan yari to zai yaba ma ɗan gidan yari wannan da'awa suka bada shawara kawai wasu ka bada shawara a kashe shi idan an ka kashe shi kaga tahiyyar qur'ani an huta babu inda zaka jin tahiyyar qur'ani wasu ka bada shawara anya ɗan an kashe shi kashin nayi tunda shi ma dan dange ne kashi ne ba zai yi ba da haka wasu ka bada shawara kawai ayi mai sambalis a kore shi daga kasar su ta asali kaga ɗan ka kore shi to da'awa alqur'ani ta tsaya a cikin birnin makka kaga Allah ya kunyata waɗannan mutane hayyo akwai da'awa alqur'ani ba makka ba duk duniya akwai da'awa alqur'ani mai girma da haka shine hijira 1435 muna fata ga Allah mai alqur'ani Allah kai muna jagoranci albarka annabi da alqur'ani a yanzu nan da yake lokacin mu ya riga ya dan tafi ɗaya daga cikin waɗannan jagorori namu na wa'azi da alqur'ani mai girma shi kadaya ba a hadawa da kowane littafi shi kadai alqur'ani zamu fara gabatar da ɗaya daga cikin waɗannan manya malaman mu idan muka haro daga birnin Kano insha Allah a yanzu nan zan gabatar muku ƴan uwa masu sauraro da malamin mu Malam Yunusa mai risala Bacirawa Kano kenan insha Allah wannan malamin zamu gabatar da shi a wannan gidan rediyo domin ya ga ya masu sauraro tsarabar da yazo mura da ita a cikin wannan gari na tawa Allah ya saka mai da alkhairi da ka gabanin mu gabatar da akar maka Allah akwai dama gare ku masu sauraro duk inda wannan sauti ke kai birni ko kauye domin ƙarin bayani akan tafiyar alqur'ani mai girma cewa alqur'ani shi kadai ne littafin gaskiya wanda Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya gabaki daya akwai dama wanda zamu ba masu sauraro almajire kamata su bugu da lambar girar radio tambara ita ce wadda zan gabatar da ita nan da dan lokaci kadan domin tambaya ga waɗannan maluma kar ku yi sake sai waɗannan maluma su tahi sannan a fara cece ku ce ga su a cikin ƙasar ku ga su tare da ku
ku yi musu tambaya kowace iri akan Al-Qur'ani mai girma shi kadaya. Sannan kuma wa'anda maluma za su karba tambayoyi ne dan muna da awa biyu daga karfe 10 zuwa karfe 12. Insha Allah masu saurare za mu ba ku damar ku bugu waya daga karfe 10 da ko kuma karfe 11 da rabi za mu fara amsa tambayoyi kenan. Kinan za a ba ku minti 30 masu sauraro, duk mai wata tambaya akan Al-Qur'ani shi kadaya yazo yayi wannan tambaya, ko kuma akan addinin musulunci shi kadaya. Babu wata kungiya, baka kiran kanka kai dan Tijaniya ne ko dan Qadiriyya ko dan Shi'a ko dan Izala, wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Dan haka zamu amsa tambayoyi insha Allah. Lambar radio tambara wadda za a tuntubo akan ta ita ce dai wadda kuka sani 98 65 50 00, 98 65 51 00, 98 65 51 00. Insha Allah wa'annan maluma za su karɓa tambayoyi daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 filinku ne masu sauraro. Sannan kuma wannan dama ce ga ƴan uwa almajirai kama da, amma maluma wanda ke jin yayi karatu ko gindin ƙaba yayi karatu, to wannan maluma za su amsa tambayoyin, ko kuma in sun samu ne a zo gaba da gaba gaba ga waɗannan maluma malamai ku gabatar da tambayoyin da duk kuke so insha Allah. Ba sai waɗannan maluma sun ta yi ba a hau radio ai ta zage zage kaza kaza, wannan ba daidai ba ne. Kamar wani malami da ya yi wa'azi shekaran jiya a wannan radio tambara, ya birge ni Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce magana addini magana hujja ce, ba zagin wane ba ko ka zage wane ko ka zage wane, wannan ba shi bane magana addini. Magana addini wane kai ne kace kaza, eh ni ne nace kaza, ina hujjak hatu burhanaku, kinan ku zo da hujjojinku. Magana addini magana hujja ce, ba magana rigima ce. Dan haka malami wanda ya amci suna ne malami, mun yafe mai tambayoyi ne, yana da dama yazo a wannan radio, yazo in yana da dama a tattauna da shi. Sannan kuma in Allah ya so ya yarda, za mu sake dawowa a cikin wannan radio daga karfe 4 na la'asar zuwa karfe 6 insha Allah. Za mu gabatar da ɗaya daga cikin waɗannan maluma, shi ma ya dan amsa muna wasu tambayoyi da muke so mu yi mai, kuma mu ji irin tsarabar da ya zo ma mutanen tawa da shi insha Allah. Kuma bayan wannan in Allah ya so ya yarda, da daddare za a yi wa'azi a Nasarawa Kamfala, garka Alhaji Mahamidu, Alhaji Mahamidu insha Allah, garka Alhaji Mahamidu kinan za a yi wa'azi karfe 9 zuwa illa masha Allah na dare. Akwai halartar baki da garuka daban-daban gare mu insha Allah. Dan haka ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da alarama Malam Muhammadu Dogo Rijiyar Lemu Kano ya ja mana bakin Al-Qur'ani kafin Allah subhanahu wataala ya ba Malam Yunus mai risala damar cewa wani abu a cikin wannan fili mai albarka. Dan haka Malam Muhammadu Dogo a buɗa mana fili da ƙira'a Al-Qur'ani mai girma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إن يسرق فقد سرق كله من قبل، فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم، قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ هدنا مكانه إنا نريك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيأسوا منه كلسوا نجيا،
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين وسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولي عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتو تذكر يوسف حتى تكون هرابا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يهربون جماعة المسلمين سلام عليكم يمؤانا نبر ننتوى مسمى مسلمين mune muku fatan alkhairi kamar yadda muke wa kanmu fatan alkhairi muna yin kyakkyawar addu'a ga kasar ku Niger da binnin tawa da dukkanin fadin Afirka ubangiji Allah ya kara zaunar da mu lafiya amin a bayan godiya ga mahaliccin mu da ya mana baiwa ta karshe shine saukar da littafin da babu irin sa a duniya littafin da bai zo da ƙarya a cikin sa ba littafin da bai zo da zalunci a cikin sa ba littafin da yazo da adalci a cikin sa littafin da in ka bishi zaka zauna lafiya duniya da lahira shine muke wa godiya wanda ya mana irin wannan baiwa jama'ar tawa ba ku da wani alkhairi da yafi littafin Allah idan muna bukatar zama lafiya duniya da lahira idan muka rike littafin Allah mun dauki ticket din da zamu zauna lafiya duniya da lahira kuma bayan godiya ga mahaliccin mu muna ƙara godiya ga waɗanda suka wakilta mu akan gabatar da wannan abu ba dan mun isa wakilcin ba musamman malaminmu Alhaji Malam Zakariya Katsina Nigeria da Alhaji Malam Usman wanda aka fi sani da Dan Gungu Kaduna muna wakilci ba dan mun isa wakilcin ba su ya kamata a ce su hau irin wannan guri su yi bayani amma saboda abubuwan da ke gaban su suka wakilta mu a karambani mu faɗi dan abin da ya sawaka mune musu addu'a da iyayenmu gaba daya musamman da mai girma kuma sarkin tawa da mai girma gwamna Allah ya sa a rabu da kujera lafiya kuma matsayin ku na musulmi dama da mu da ku din littafin namu ne kuma mun tabbata idan qur'ani bai zama mafita ba duniya da lahira babu abin da zai zama mafita sannan abu na gaba waɗanda suka jajirce da dukiya suka aikatar da wata aya cewa jahidu bi amwalikum wa anfusikum ma'ana sun yi kokari da dukiyar su da lafiya sun ba da kuɗi sun fitar da kuma lafiyar su domin isar da littafin Allah kuma wannan shine aikin da duk mai hankali musulmi ya kamata yi in ka mutu babu abin da zaka yi da rayuwarka kake wa Allah aiki kuma da rayuwarka kake aikin da zai kai ka wuta to ya kamata ashe kenan kafin mutuwa ta zo a ce wani ne zai maka aikin ka tsaya kai wa Allah aiki bayan haka jama'a mutanen tawa akwai bukatar ku yi tambaya kila koda ban sani ba za ku yi ko ba za ku yi ba shin mun zo karkashin wata kungiya ne ko bamu zo ba to koda ba ku yi ba nayi rigen gaba bamu zo karkashin kowace irin kungiya dan da'awa ba saboda musulmi ba su da kungiya kuma kafin in ci gaba da karatu akwai bukatar in yi shimfida akan maganar kungiyar kadan
kamar inda madaukakin sarki yake cewa wama kana linafsin tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun. To wannan aya ta alqur'ani zan bude da ita didda ina tare da malami na wanda muka halarta Alhaji Malam Yahaya Masussuka. Ka san a ce kai magana akan wanda yake sama da kai a gaban sa dole sai ka rufe ido. Yace wa ma kana li nafsin, baya yiwa ga wani rai, ga wani mutum, an tumina illa bi iznillah, ta rika yadda da wani abu sai in akwai izinin Allah. Baya cancanta, bai kamata ba, bai halatta ba ga wani rai ta yadda da wani abu sai in akwai izinin Allah akan wannan abun. Wa yaj'al ar-rijsa alladhina la ya'qilun. Allah yana sanya dattin shirka azaba akan waɗanda ba su hankalta da littafin Allah. Me yasa ba za mu yadda kowace kungiya Allah ya yadda da ita ba, manzon Allah ya yadda da ita, saboda babu wannan izinin na Allah akan wannan labarin. Da akwai izinin Allah ya ce mai kungiya kaza da za mu yi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa, da muna samun irin malaman da suka yi karatu a wannan gidan radio je suke cewa musulunci dan hujja ne, da mun huta da rigima. Addinin musulunci ba addinin rigima bane, ba addinin zagi bane, ba addinin sharri bane, ba addinin tada hankali bane, addinin fadin fada ina gaskiya take. Shin Allah ne ya san gaskiyar ko wani Allah ne ya san gaskiya? To idan da mun yadda musulunci da haka zamu warware matsala, ba sai mun dauki bindiga mu warware matsala ba, ba sai mun dauki makami mu warware matsala ba, ba sai mun dauki buhunan zagi mu warware matsala ba, a'a Allah shine ya san daidai ko akwai wanda yafi Allah sanin daidai. To wa ba'da hadhil ism, bayan wannan suna da Allah ya ambata wa musulmi a cikin waccan aya da yake cewa inna dina indallahi lislam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan tambari na Allah ne, yace inna dina indallahi al-islam, shi dai addini a wajen Allah, ba a wajen malamai ba, ba a wajen mutane ba, a wajen Allah. Sunansa al-islam, sunansa musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya nemo wani addini can daban ba mai suna musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karba masa ibadar da ya ba. To kenan musulmi, muna da gagarumin hadari karshen wannan aya. Idan na ce ni musulmi ne amma dan malikiya, ko ni musulmi ne dan hanafiya, ni musulmi ne dan shafi'iya, ni musulmi ne dan hanbaliya, ni musulmi ne dan ahmadiya, ko musulmi ne dan nasiriya, ko musulmi ne jafariya, ko musulmi ne khaddabiya, ko musulmi ne tijaniya, ko musulmi ne qadiriya, ko musulmi ne salafiya, ko musulmi ne shi'a, amma musulmi ne gurabiya, ko musulmi ne tajaddidi, ko musulmi ne imamiya, ko musulmi ne qaramida, ko musulmi ne sammaniya, ko musulmi ne badiniya, ko musulmi ne faiba, ko musulmi ne amasinnu, ko musulmi ne sufiya, ko musulmi ne naqashbandiya, ko musulmi ne zahiriya, ko musulmi ne izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ko ni musulmi ne ansaruddin, ko ni musulmi ne fitiyan, ko ni musulmi ne mu'tazila, ko ni musulmi ne ismailiya, ko ni musulmi ne ambariya, ko ni musulmi ne qadiniya, ko ni musulmi ne bahaiya, ko ni musulmi ne jahamiya, ko ni musulmi ne kawarit, ko ni musulmi ne taliban, ko ni musulmi ne jindullah, ko ni musulmi ne hizbullah, ko ni musulmi ne buhuratu, ko ni musulmi ne barahima, ko ni musulmi ne tatsine, ko ni musulmi ne qalaqato, ko ni musulmi ne jam'iyatu da'awa, ko ni musulmi ne jama'atul khairiyya, ko ni musulmi ne alwala wal bara, ko ni musulmi ne adda'iya, ko ni musulmi ne sunusiya, ko ni musulmi ne murji'a, ko ni musulmi ne nasfet, ko ni musulmi ne alqa'ida, ko ni musulmi ne kaisaniya, ko ni musulmi ne ibrahimiya, ko ni musulmi ne masuniya, ko ni musulmi ne rahabaniya, ko ni musulmi ne ansaru shari'a, ko ni musulmi ne daudu zahiri, ko ni musulmi ne kamila, ko ni musulmi ne manawiya, ko ni musulmi ne vazigiya, ko ni musulmi ne sunusiya, ko nasarul islam, ko jadaliyun, ko jabariya, ko jabba'iya, ko ikwanul muslimin, ko jama'atu ahli sunna lidda'awati wal jihad wanda ake kira boko haram, ko janahiya, ko jazamiya, ko khuramiya,
ko Barahima, ko Dahariya, ko Gulatu, ko Shaziliya, ko Jabaliya, ko Al-Adila, ko Auza'iya, ko Murusiya, ko Fatimiya, ko Zaidiya, dukkan waɗannan ƙungiyoyi ba mu zo ƙarƙashin ko ɗaya a cikin su ba. Gaskiya ne. Dalilin mu anan zamu yi malamai tambaya. Gaskiya. Bari in ƙarasa sauran ƴan kaɗan ɗin. In zan kawo wani hadisi bayan na ƙarasa. Ko mu ce mu da saniya ne, ko khatabiya, ko bashariya, ko baqiya, ko ashabul kahfi, ko mubayyaba. Ina ganin in ka lissafa su zaka samu kungiya 81 a takaice, domin annabi lissafin zan kai 100 da wani abu. To akwai wata sheda guda daya inda muke tabbatar da cewa dukkanin kalaman da muke magana ba ƙaryata annabi muke ba, sai dai ai mana rashin adalci. Duk in aka ce annabi ya faɗi magana baka ganin sabaninta. An ce annabi ya ce takhtalifu ummati 70 firqa ko kulluhum fi nari illa wahida. Al'umma sa za su rabu kashi 71 amma 70 duk ƴan wuta ne guda ɗaya ce ta Allah ta annabi. To yanzu na lissafo 81. Ya akai kuma aka tsallaka bayanin annabi. Kaga wannan yana baka shaida wancan dama ƙarya ce. To mu dauka a ƙaryar alalura. A cikin 71 kar ka dauki nawa 81 da lissafo yanzu. A cikin 71 Qur'ani ne gaskiya ko waɗannan ƙungiyoyin ne gaskiya? To da haka wannan shine tambarin da zamu yi magana a kai. Sannan muna shaida wa duniya babu wata aya a Al-Qur'ani da ta yadda da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan da na ambato, babu wannan aya. Babu wani manzo na Allah da Allah ya aiko guda ɗaya tun daga Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda ya yadda ai ƙungiya, kuma babu wanda ya ƙungiya. Babu mai koyi da kowane irin annabi sai mutumin da bai da ƙungiya. Amma jama'a, kamar yadda muka ce kofa a buɗe take, idan muka samu malamin da ya tabbatar mana da cewa ɗaya ƙungiyanci addini ne kuma ga aya, idan wannan labari ya tabbata za mu ɗauki wannan aya. Amma yanzu muna shaidawa duniya babu ƙungiyanci a musulunci. Dalilin ƙungiyanci ne ma musulmi suka faɗa cikin bala'i. Duk ƙungiyan nan da na karanto yanzu babu wadda take ƙaunar ƴan uwarta. To yaya manzon Allah ya zo ya haɗa kanmu ne ko ya zo ya haɗa mu gaba? Idan ka ce kana tijaniya, kana ce da ɗan izala kafiri, ka ɗan izala yana ce maka kafiri, ɗan shi'a na ce da tijaniya kafiri, wannan layin ku aje shi ku zo mu yi wa Allah aiki. Wannan aiki ƙarƙashin ƙungiya ba Allah kuke yi wa ba, ba manzon Allah kuke yi ba, ku taho mu kama littafin Allah wanda zai haɗa kanmu ya ba mu ci gaba duniya da lahira. Amma wannan ba ci gaba bane gare mu, ba ci gaba bane gare ku. Ya kamata idan na ganka na ga musulmi, ba sai ne maka wani suna ba, kamar yadda Allah ya yi mana suna guda ɗaya, musamman akan magana ayyan annabi Yaqub, idan ya ce am kuntum shuhada'a, am kuntum shuhada'a idh habara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. كافين واتشان آية تنبيا أدن قلن أي حزب أمر الله المسلمين أن يؤمنوا بها في هؤلاء الأحزاب. Wace ƙungiya ce manzon Allah ya umurni domin kar mu hallaka? Ni na imani tunda hadisin can ya ce ƙungiya 71 70 dukkan ta ba musulma bace, guda ɗaya ce tal. A cikin ƙungiyoyin nan da na lissafo, wacce ce Allah ya umarci musulmi su yadda da ita? Li anna nabiyya huwa aminullahi, domin annabi shine aminin Allah. In muka samu kalami ya fito daga bakin annabi, to mun yadda wannan kalamin gaskiya ne. To yanzu za ma mu dan ƙara matsawa gaba. Bayan ayar, idan malamai sun tabbata suna so wannan al'umma su gane addini, su gane Allah, su gane manzon Allah, wani hadisi yace mu rarraba mu wannan aikin haka? Gaskiya ne. Bayan na kawo aya, hadisin ma da malamai suke cutar da al'umma suna cewa suna bin maganar annabi, ba su yi mana adalci ba. Gaskiya. Domin hadisi ne yace la takhtalifu fa in la takhtalifu fa inna man kana qablakum iqtalafu wa halaku. Yace kada ku yi sabani, wannan dan kaza, wannan dan kaza, waccan dan kaza, fa inna man kana qablakum,
domin wanda suke gabanin ku iqtalafu sun yi wannan sabanin fahalaku suka halaka suka zama kafirai a cikin wannan kungiyoyin da na lissafo wacce ce ta yadda qur'ani ya zama alkali a gare ta da kun yadda alqur'ani ya zama alkali a gare ku ko kuma akwai hujja da za ku karanta wa duniya cewa ga ayar da Allah ya ce mu rarrabu mu kungiya to da shikenan rigima ta kare gaskiya amma muna da ayoyi ba daya ba ba bi ba ba uku ba ba hudu ba ba biyar ba Allah ya haramta kungiya gaskiya Allah ya haramta kungiya dalili abinda yasa na dan karkata akan wannan bayani ni da na kasa zama lafiya hukuma ta kasa zama lafiya talakawa ba zaman lafiya malamai ba zaman lafiya dalilin kungiya ne gaskiya da babu kungiya Allah ba zai halice mu ba yayi sama yayi kasa yayi mu mutane ya saukar da qur'ani kuma qur'ani ya samu rigima ƙarya ne gaskiya ne din rigimar da muke samu da matsaloli da fitunu kashe-kashe bala'o'i musibofi dalilin barin qur'ani ne gaskiya amma muna wannan magana da kai malami bai kamata kai rashin adalci ka zuga mabiya baka ce kada ya rika sauraron mu mu in ka fada sauraron ka zamu gaskiya ne domin in ka fadi gaskiya zamu dauka in ka fadi abinda ba gaskiya ba zamu ce nan ba gaskiya bace amma a yanzu har zuwa gobe har zuwa gaban gobe har raye halinsa qur'ani ya tabbata mana babu kungiyanci a musulunci gaskiya ne hadisi ma bai ce ai kungiya ba yanzu ga aya ga hadisi misali la taqtalifu fa inna man kana qablakum ikhtalafu yanzu wace hujja za ta kada waɗannan abubuwa guda biyu a ce wannan Allah ne magana kuma annabi yayi magana akan abu daya Allah ya ce kar ayi tunda ka ce ka yadda wancan hadisin gaskiya ne annabi ya ce kar ayi wace magana za ta zo ta rushe waɗannan tarinjaye wannan maganganun guda biyu a wajen musulmi ba shi da wannan magana to dan haka mu ne muku nasiha ku dawo mu tafi mu yi wa Allah aiki sabanin aikin shedan kamar yadda Allah yake faɗa am kuntum shuhadaa ko kun kasance a halarce ne izharaba yaqubal mautu lokacin da mutuwa ta cimma annabi yaqub ka san duk malamin da yake malami ne bai san zuriyar sa ta taso a ce tana fada da Allah gaskiya bai sai zuriyar nan ta taso a ce ba kan layin da mahalicin ta ya dora ba gaskiya bukatar sa da zai mutu yace am kuntum shuhada izharaba yaqubal mautu iz qala libanihi ko lokacin da yake ce da ayyansa shi ba wai yana musu nasihar to kun ga gidaje na kaza ne ka ai rigima wajen rabo motoci na kaza ne gonaki na kaza ne ba ba shi ne matsala ba gaskiya idan baka gina bayanka da addini ba ka zalunce su duniya ba za ta yi musu dadi ba haka lahira gaskiya karshen abin da zaka gina al'umma ka da shi ko zuriya ka da shi shine gina su akan imani yace wai mata abuduna min ba'di bayan rayuwa ta ta kare kuma me za ku bautawa akwai bukatar su bada amsa da ya mutu kan wata kungiya yace a in na mutu baya na karko ba kungiyata sai suka ce ana abudu ilahaka zamu bauta abun bautar ka wa ilaha abaika ibrahima wai sa haka ne ko abin bautar isma'il wa isma'il kuma abin bautar mahaifinka ibrahim da ishaqa wa nahnu lahu ilahan wahida abin bauta guda daya gaskiya wa nahnu lahu muslimu suka ce mu kam masu miƙa wuya ne mu musulmi ne ga Allah masu miƙa wuya ga Allah duk annabawan da Allah ya aiko jama'ar malamai ku ji tsoron Allah babu dan kungiya a ciki gaskiya ne kowa yana kokarin Allah ya karbi rayuwarsa yana musulmi to yau idan mun zo muna da ilimin da yafi na annabawa ne ni ina kokarin mutu dan izala kai kana kokarin ka mutu dan tijaniya kai kana kokarin ka mutu dan shi'a wancan na kokarin ya mutu dan wane ne ina aya inda Allah ya ce mu zauna a haka babu ta a cikin sahabban annabi akwai malamin da zai mana bayanin mu dauki waɗanda aka yi wa suna duniya ta yadda sahabban annabi ne aka ce wannan sayyidina abubakar ga kungiyarsa izala yake wannan sayyidina usman ga kungiyarsa shi'a yake wannan sayyidina aliyu ga kungiyarsa batijjani ne wannan sayyidina menene hamza kungiyarsa shi qadiriyya ne malamai za su iya amsa wannan ko a hadisin ma kamar yadda manzon Allah ya bar duniya qur'ani daya sunan musulunci daya sunan musulmi daya duk wani suna da aka kaga bayan musulunci zai kawo mana fitina da bala'i a duniya ne to da haka malamai mu ne muku nasiha da mu da ku mu tsaya kan layin da Allah ya shata mana shi yasa yace wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u ولا تتبعوا سبلا فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون to yace
wa anna hadha ya kawo harfin tawkidi lallai hadha wannan littafin guda daya shine siradi hanya ta hanyar guda nawa guda daya ce tal tambayar da Allah yake mana kenan mu ma mun fita daga cikin tambayar ba Allah yana tambayar mu cewa lallai garanti idan aka kawo anna kai ka san garanti ne yanzu idan aka ce mai girma sarkin tawa ya ce tabbas tabbas ya sa doka gobe kar kowa ya fita akwai shakku a cikin dokar babu to wannan mahallicin mu ne gaba daya cewa anna haza lallai wannan littafin guda daya shine siradi hanya ta mustaqima madaidaiciya menene madaidaiciya hanya da babu zalunci babu wato babu cin mutuncin juna babu bala'i duniya da lahira shine ma'anar mustaqima hanya madaidaiciya wanda za ta zama da mu lafiya gaskiya amma yahudawa sun zalunce ka sun zalunce ni sun zalunci zuriyarka sun zalunci zuriyata sun raba kanmu sun sa mu gaba ko zaman maguzanci yadda kungiyoyi ke gaba yanzu ko maguzanci ba sa gaba irin wannan gaskiya idan sun maguzawa ko sun hada teburin giya ana shan giya ana raha ana waye wannan je gidan wannan wani dan kungiyar ba zai je gidan wani ba saboda bala'i idan maguzawa sun hada kai akan lalacewar su yaya musulmi akan wata kungiya za su zo kuma su raba kai su cutar da mu su cutar da shugabanni su cutar da malamai su cutar da yara me cutarwa wannan hada-hadan fitunu da ake dukkanin waɗanda suke wannan fitunun in ka duba za ka ga akwai kungiyar da ya rike cikin wannan karanto gaskiya ne ba da rashin lokaci ba muka yi ta'arifi ko wace kungiya da manufarta daban wannan tace kaza wannan tace kaza duk ku dawo qur'ani ina Allah ya samu kungiya a cikin addini babu bayan wannan ku sani fa akwai kungiyar da tace akwai ayoyi zan kawo guda 8 ayoyin an ce yanzu ba sa cikin qur'ani sun bace saboda haka wannan qur'anin na kasashe ne subhan ba dan Allah rama ba zai iya karanto su ba da na ce ya ja ayoyin aya ta farko da suka ce ba ta cikin qur'ani aka ce ya ayyuhal ladina amanu amanu aminu bin nabi wal waliyyi alladhina ba'athnahuma yahdiyanikuma ila siratin mustaqim zamu tambayi surar da wannan aya take nan gaba nabiyun wa waliyun ba'adhuhuma min ba'adin wa anal alimul khabir aya ta biyu innal ladina yufuna bi ahadi llahi lahum jannatun na'im aya ta uku والذين اذا تليت عليهم اياتنا كانوا باياتنا مكذبين ان لهم في جهنم مقاما عظيما اذا نودي لهم يوم القيامه اين الظالمون المكذبون المرسلين ما خلفهم المرسلون الا بالحق وما كان الله ليظهرهم الى اجل قريب وسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين من سامنا قصا القران كده a wannan kungiyar kenan to duka kungiyoyin nan haka take idan ka koma layin ahlus sunna su ma suna cewa akwai naqasa a cikin qur'ani saboda akwai ayar da ta bace ba a gano ta ba amma sai an yi aiki da hukunci ba shine suke cewa idan aka mazunaci ai masa rajamu ba in ka nemi aya sai a ce ta bace amma aikin yana nan to yanzu ba mu ganin akwai aya alwala ba ta bace ba kuma ka ce ba aikin ta batacciya aya ta yi aiki ga aya da muka gani garanti kuma ta ki aiki ya kamata ku ji tsoron Allah gaskiya ku tsaya ku yi karatun addini ku karantar da mutane addini damar da Allah ya ba ku za ta wuce wata rana yadda muke labarin yau ba manzon Allah ba shi wata rana babu kai duk wada wato duk wata hayaniya da za kai dan neman goyen bayan mutane ko dan neman su taimaka maka a rayuwa akwai ran da za ka mutu ba su isa su hana ka mutuwa ba bayan ba su isa su hana ka mutuwa ba kuma ba za su ce kada Allah ya tambaye ka akan addini ba sai ya tambaye ka dama ta abuda baki ai magana akan addini ba dama ce ta bugun kirji ba ni nake fada ni aka sani ni in na tashi na fada duniya na saurare ba shine manufar musulunci ba me za ka fada ya taimake ni me za ka fada ya taimaki ƴaƴana me za ka fada ko bayan rayuwarka in aka sa wannan magana a ganta kamar sabuwa sai ka tsaya magana qur'ani za ta zama haka kana son san zuciya wani in ya biyo bayan ka Allah wadai zai da kai amma idan ka ajiye mutane magana qur'ani Allah ya ce har duniya ta tashi sabuwa take a wannan zamanin yanzu ba shi yasa suke cewa hadisi na isfaya ba idan kun tashi rashin adalci sai ku ce duk mai da'awa kan qur'ani bai san hadisi
ina ganin ko dai jahilci ko rashin adalci gaskiya wanda yafi kowa ƙaryata hadisi abinda suka faɗa a duniya Imam Bukhari mutumin da ya ƙaryata hadisi 296 200 yanzu aka ce mahaifi na yi magana na ƙaryata maganar mahaifi na 200 wanda ya biyo bayansa sai Maliku Maliku ya ƙaryata 999,500 200 jama'a bana tunanin duk mutumin da yake da adalci mahaifin ko ina ganin ko al, ko wato ko mahaifin ka yi magana ka ƙaryata guda 10 a ciki baka da mutunci baka haifi da ba gaskiya ne lokacin da suka rubuta hadisan da suka dawo suka ƙaryata waɗannan ai da hankalinsu suka rubuta ko sun rubuta da zato ne dama wanda ya rubuta magana 200 yazo ya ƙaryata 99,500 lokacin da ya rubuta ba shi da hankali ne dan haka yahudawa na yawo da hankalinku ku tsaya kuma hadisin nan yanzu duk wanda aka ce sahihi ne in ka koma wannan line to ƙarya ne a bangare yanzu kungiyoyin nan da na karanto a bangaren shi'a hadisin izala duk da shi da tatsuniya duk ɗaya yake a bangaren tijaniya da hadisin izala da tatsuniya duk ɗaya yake idan ka koma bangaren kadiriya su in ba hadisin kida ba to duk wani hadisi da ba nasu ba duk ƙarya ne to yanzu a ce musulmi coci ya shiga coci ya yi kida masallaci ya shiga masallaci ya yi kida ka ɗauki makami ka kashe mai kida a coci kai me yasa ba a kashe ka ba yana yaban isa kana yaban muhammadu yanzu za ka iya kiyastawa ko ba kai karatun addini ba idan aka wayi gari wa iyazu billahi aka ce ga mai girma limamin tawa ya taho da ganga yana kida yana rawa mutunci ba zai yadda zai yi wannan aikin ba baka hango manzon Allah a ce rayuwarsa shine wai addini san annabinka shine kida tunda malamai sun halatta muku in dai ka kira Allah a kidan ko ka kira manzon Allah a kidan ka zama musulmi masoyin annabi wanda ba irin layin ka yake ba ya zama makiyin annabi ku dawo da tunaninku kan Qur'ani musulunci harkarsa tafi karfin harkar kida gaskiya harkar kida harka ce ta marasa mutunci harkar musulunci tafi karfin harkar gemu tafi karfin harkar yanke wando tafi karfin kungiyanci harka ce wanda Qur'ani zai iya saita duniya gaba daya gaskiya me yasa wata aya da Allah madaukakin sarki yazo sai yace ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم الله يتي ولقد على الحقيقة آتيناك الخاف للمخاطب من باك كيوا كي دن أدم سبعا وتئرم بقوي بل إن دعوتهم آير كافين إنزونا dace Allahu nazzala ahzan alhadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha ومن يضلل لله فما له من هاد yace Allah nazzala ahsan alhadisi Allah shine wanda ya saukar da zancen da yafi kowane zancen kyau zancen Allah yafi na Imam Malik yafi na Bukhari yafi na Muslim yafi na Shehu Tijani yafi na Abdul Qadir yafi na kowane makaluki kyau ko da mala'ika ne makaluki shine mai kitaban shi yace maka shine wannan littafin ya kawo ma tamyizi masaniya ko mutashabihan wanda ke kamanta maka kudurori iri daban-daban ya nuna maka bishiya yace in ka isa yi bishiya irin ta Allah ya nuna maka sama yace in ka isa kamanta halitta irin ta Allah ya kamanta maka ƙasa in ka isa yi shimfiɗa ƙasa irin ta Allah ya kamanta maka halittar mutum in ka isa kamanta halitta irin ta Allah ya kamanta maka abin da kake ci in ka isa yi wa kanka kuma ka san baka isa ba ban isa ba gaskiya ne kuma littafin masaniya ne sha karatu sha maimai tunda Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu ba a taba samun wata aya ta sille ko an gyara ba gaskiya ne yadda yake dai haka ake maimaita shi har kawo shine masaniya gaskiya taqsha'iru minhu juludul ladina yakshawna rabbahu
haka yake fatun waɗanda suke tsoron mahallicin su suna makyarketa lokacin karatun Qur'ani idan ka ga mutum yana rawar jiki yana kyarma an karanta Qur'ani wallahi sai mun hana su sai mun yi maganin su mu ba a yi mana haka a garin nan to imani ya kwaci gaskiya imani ya salli babu imani sai dai kai idan bai da imani sai Allah ya ce ka tare shi yace Allah ya ce kauce ka bashi guri dan zai iya duk wani ta'addanci zai iya maka gaskiya summa talinu juluduhum wa qulubuhum sannan fatun su suna yin laqwas idan aka ce Allah ya ce idan kaga mutun yana yunkurin ƙaryata Allah wa iyazu billahi kuma sai zakatan su koma ila zikrillahi wajen littafin Allah da yazo nan sai ya ce walaqad ala laqika atayna kasaban wannan lamiri ya kebance mai imani ne ce mun baka saban wata bakwai bakwai ko minal masani irin wadda ake maimaita wannan ba ma guje tunda Allah ya halice shi da ba yahude da ba nasare da musulmi da duk wani irin jinsin mutum yana maimaita wannan bakon a duniya ita ce kwana bakwai gaskiya ne kowa yana maimaita wannan da ba ma guje da ba nasare da ba yahude da kirista da musulmi yana maimaita wannan bakon to zamu dinga maimaita wannan bakon ne kai kana shan giya wancan yana zina wancan yana ƙarya wannan yana fada da Qur'ani wannan yana kisan rai mi ta maimaita bakwai a irin wannan rayuwar sai ce a'a ba mun ba ku wannan bakon bane wanda ake maimaitawa dan yin haka sai ce mun wal qur'anal azima mun hada ka da Qur'ani mai girma gaskiya ne a wannan bakon da muke rayuwa a ciki an hada mu da Qur'ani bayani na Qur'ani sallata Qur'ani azumi na Qur'ani zakata Qur'ani haji na Qur'ani aure na Qur'ani iyali na Qur'ani kasuwa ta Qur'ani noma na Qur'ani yau malaman musulunci suke cewa duk babu wannan a cikin Qur'ani ba a ga sallah ba ba a ga azumi 29 ko 30 ba ba a ga adadin zakka ba ba a ga yadda za a yi aure ba ba a ga yadda za a yi kaza ba anya ka karanta Qur'anin kuwa na bai karanta wannan bakon da Allah ya bamu kada mu karar da ita a iska ai tunda Allah ya yi duniya baka taba samu yini 8 ba a ce shi wannan yinin na 8 ga sunan sa to shikenan zamu zo mai tashar holiya a duniya wanda zai kashe wani ya kashe wanda zai yi sata yi wanda zai yi zina yi wanda zai yi kida yi wanda zai kungiyanci yayi yau musuluncin mu musamman na Afirka da na sani dan ba iya nan Najeriya ko Niger ba kawai da muke yanzu a duk duniyar Afirka yanzu musulunci ya zama wa'azi cin mutunci tunda ina da kana da yan kungiyar ka sai a kira dan wannan kungiyar sai ya zo ya ta musifa ya ta kabirta wannan ya ta cin mutuncin wannan hada sharri ai kai ba musulmi bane in kai sharri gaskiya musulmi baya sharri ai ku duba ku gani fa yadda Allah ya seta mu da zamantakewa ta Qur'ani yace ni misali in musulmi ne wannan ba musulmi bane Allah yace idan bai yake ka a musulunci ba in ka samu dan yan kudi je kai masa taimako ba fa musulmi bane ga ya mun yau a ce dan izala ya fada bala'i dan dariqa ya kawo taimakon kudi ya bashi ba zai ba to mun san Qur'anin kuwa ai Qur'ani ne ce la yanhaykum Allahu la yanhaykum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin to kame bil litabin Allah kar ka zama azzalimi gaskiya ba wai maganar wanda ba musulmi ba ba wai maganar dan kungiya ba ba ma guje mai shan giya ma akwai wanda Allah ya ce ka taimakawa da dukiya in Allah ya baka gaskiya to yanzu muna yin haka a matsayin ka na musulmi sai ka dauki makami saboda wancan ya saba tunanin ka kuma sun kasa ganewa duk aji ɗaya suke kare ku kai da kace da wannan mushriki ne shi ya ce ba makiyin annabi wadancan aka ce musu makiya sahabban annabi dukkaninku kungiya ce dukkaninku waye Allah ya sa yi kungiyar akwai kungiyar da gaban ka aka rada wa suna amma sai kafirta kai ce Qur'ani ba daidai bane kungiyar sa ce daidai gaban ka aka rada mata suna tarihi yanzu an ce daga hijira zuwa yanzu shekara 1435 shekara 1000 wasa ce ba mu samu samu wato sunan kungiyar ka ba sai yanzu ka rada a gaban mu kuma ka zo ka ce Qur'ani bai daidai ba to kai da kake bin littafin Allah ka sani kai ya kamata ka bi kowa adalci da hankali gaskiya babu wani lokaci da Allah ya ce dauki makami ka shawane in kaga an kai wannan lokacin duk duniya
za ta sallama cewa lalle eh ya kamata kai hakan koda ba musulmi bane mutum to amma yanzu sai ce la ilaha illallah adal ladina lam yuqatilukum fid-dini Allah bai hana ku la ilaha illallah alladina lam yuqatilukum fid-dini an walam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wato kusiru ilayhim ko Allah bai hana ku wadanda basu yake ku ba basu zo sun ce ku fita daga gidajen ku ku daina karatun littafin Allah ba a yina ka in yinawa to Allah bai hana ku yi musu alkhairi ba ku yi musu adalci idan ba ma guje ne makocinka ko giya yake sha fito a an tashi lafiya lafiya ya aiki ya kaza in ka fi shi rubun asirin duniya in kana tunanin ka bashi kudin ya sha giya kira yaran sa ko auna abinci ka kira yaran sa kace je ka kai maman ku ta yi abincin rana da dabi'ar musulmi haka take cikin sauki simple zamu ja wanda ba musulmi ba yadda da musulunci gaskiya to ga mun abin sha'awa yanzu kai kana salla dan dariqa na salla dan izala na salla dan shi'a na salla wannan ba zai je masallaci wannan ya salla ba wannan ba zai je masallaci wannan ya salla ba wannan ba zai je masallaci wannan ya salla ba wani in ya fadi zai mutu saboda yunwa wallahi tallahi inda yadda zai wani ya karasa shi dan kungiyar karasa shi zai gaskiya ni mukin taimako saboda ba mu da sirri ba mu da adalci tunda muka ce qur'ani bai zama daidai ba ba za mu zauna lafiya ba gaskiya saboda haka malamai bayanin da muke yi akan ku muke ku ji tsoran Allah gaskiya idan kuma kun ce ilimin ku akwai shi zai yi rana dan Allah kar ku bari mu bar garin tawa ku zo ku karanto mana ayar da Allah yace mai kungiyanci ko manzon Allah ku karanto ma hadisin in akwai shi ina imani ba ku da ayar ba ku da hadisin ba ku da ayar ba ku da hadisin kuna dora mutane akan san zuciya kun hana mu zaman lafiya kun hana hukuma zaman lafiya kun hana ku kan kuma zaman lafiya kun hana iyalin ku zaman lafiya kowa yanzu wane ne wanda yake cikin natsuwa a rayuwa da muna kan saitin Qur'ani bai kamata ba mu da muka taho daga Nigeria ba za mu shigo wannan kasar in musulmi dan uwan mu ya ga mu bai kamata ya dare dare da mu ba amma me ka haka mutum sai kai tunanin ya kawo maka ta'addanci a kasa kuma yana da hujja kai masa uzuri saboda ta'addancin kungiyoyin ke nunawa a duniya ba Qur'ani suke nuna mutane ba gaskiya babu yadda za Allah ya sauka mana da wannan littafin ya zama ba ma zaman lafiya in dai muna bin sa ƙarya ne wannan ya kamata ku yi wa kanku adalci lokacin da muke magana Qur'ani kar ku dauka cewa a za ku dau bayanai ku je ku mika wa yan sanda ku je ku mika wa SS waɗannan masu tada fitina ne da dan sanda da duk wani SS da jami'in tsaro ku ku yi mana taimako ku hada mu da malaman mana gaskiya abinda muke fada ku fada mu fada Qur'ani bai ishi duniya addini ba mu a wurin mu ya isa in ma ana yawa yayi yawa gaskiya ne amma in ma ana yawa yayi yawa to mu ya ishe mu addini gaskiya dalilin wata tambaya da Allah ya mana da mu da ku da duniya awalam yakafihim awalam yakafihim anna anzalna alayka alkitaba yutli alayhim inna fi zalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun to jama'a ba mu kare Allah ya tambaya ba fa duniya ya tambaya duk wani dan kungiya da duk wani ba yahude da duk wani ba nasare da duk wani kowaye ma shi Allah ya masa wannan tambayar abin da ya rage kila irin ansa ta da zamba Allah daban kila irin taka daban amma shi Allah ba haka yake so ba so yake mu bashi amsa daya yace awalam yakafihim su bayina gaba dayansu na duniya bai ishe su bane anna anzalna alaikal kitaba saukar da littafin da muka yi bai ishe su ba ni na ansa ya ishe ni kai kuma muna jiran ka ansa ka ce eh bai isa ba sai mu ga isasshe tsakanin kai da Allah din gaskiya mu mun ansa ya ishe mu gaskiya to yanzu matsayin ka na malami muna jiran ansa ka kai ma bai ishe ka ba to mu ya ishe mu gaskiya wannan littafin da ake karantawa ya ishe mu mu ga sallah ya ishe mu ga azumi ya ishe mu ga zakka ya ishe mu zaman lafiya ya ishe mu ga aure ya ishe mu zamantakewa ya ishe mu warware matsalar kasuwa ya ishe mu duk wani aikin ibada duk wani aikin ibada Qur'ani ya ishe mu ya isa ya kara isa kuma a wurin mu gaskiya idan mu mun ansa wannan ansa ya ishe mu sai mu tambayi mai gaba daya shi manzon Allah da yazo Qur'anin shi ya ansa irin wannan ansa ko bai amsa ba
sai da aka kira sunan sa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man tabi'aka min almu'minin to kaji ta mu amsar da bamu zauna da annabi ba amma mun yi imani da abinda annabi yazo da shi ga amsar annabi saurataka dan kungiya yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi hasbukallah Allah kadai ya ishe ka gaskiya shi kadai sai yace wa man tabi'aka min almu'minin da duk wanda suka bi ka daga cikin wanda suka amince da Allah ya ishe su to kamar yadda wannan aya ta tabbata bamu da bukatar wani littafi na kai koya mana addini amma in mun tsinci gaskiya cikin littafin dama daga namu aka sato akai aro zamu dauka kar ka ce ba mu yadda da kowanne littafi ba ba za mu rubuta ba kuma Allah hana a rubuta in mun dauko gaskiya ana ka zamu ce wannan gaskiya ce yanzu da muka leka Bukhari muka dauko muka ga an ce Allah zai shiga wuta muka ce ƙarya ne ba mu yadda ba kafiri ke shiga wuta muka leka muka ga cewa an ce leka annabi ake yi a ban daki yana ba haya dan a ga yadda yake tsarki muka ce ƙarya ne wannan duk mun ce ƙarya ne muka ga ce Abu Hurairah aka hadisi yana cewa la tukazzibu ahlal kitabi wa la tusaddiquhum Abu Hurairah yace kar ku ƙaryata Yahudu kar ku gaskata su to ya za a yi kenan a muna tare da malami na malai hayya masa kashi zai warware matsalar wannan wani abu ne kar ka gaskata kar ka ƙaryata malam zai muku bayani in Allah ya kai mu lokacin program din sa shi ya san yadda za a yi kai ne na nuna malam naziri na ce to kar ka ce malam naziri mutum ne kar ka ce ba mutum bane da aje ga wanda suka rubuta hadisin su zama wannan amsa to a yanzu tunda kana nan malam na tura tambayar gare ka ka sissike su akan wannan amsa to shin qur'ani ma yaki yace yahudu mutanen banza ne kuma yaki yace ba mutanen banza bane a'a doka fa yayi muku fa waqalatil yahudu laysatun nazare ala shay'in وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون وقالت اليهود قنجر يهود سكتي ليست النصارى على شيء كريستوتي بابا كنكومي سكبا Allah bai san da su ba bai yadda da su ba bai yadda da addinin su ba su ma suka mai da martani wa qalatin nasara laysat alyahudu ala shay'in su ma suka ce ba bakin komai suke ba ba mutanen arziki bane Allah bai yadda da su ba amma wa hum yatlun alkitab tare da cewa dukkan su suna karatu littafi me yasa suka yi haka sun bar littafin sai yace to su kadai suke da wannan dabi'a sai yace وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا ايه كذلك قال الذين haka nan wadanda la ya'lamun basu san littafin Allah ba la ya'lamun basu san littafin Allah ba gaskiya ne da kungiyoyin nan sun san littafin Allah da sun hankalta cewa ba a musanta Allah gaskiya ne kullum muna yi muku misali tunda karatun ya ki shiga kwakwalwarka ni ina dan Najeriya ba kowan kowa ba ban isa komai ba yau gani a garin Tawa sai nace duk maganar da mai girma sarkin Tawaye ba komai bace a wuri na ba abin dauka bace zaka yi da ban isa in wannan ba saboda damar da Allah ya bashi gaskiya ne damar da Allah ya bashi ban isa in wannan maganar ba sai Allah shine wanda zai magana ku ce maganar sa bata isa ba wai ba a ganewa idan kaga an yi magana ba a gane ba to wanda ya magana nan mahaukaci ne gaskiya ka gane bayanin da kake ko kace Qur'ani ya magana ba a gane ba in dai aka yi magana aka rasa ma'anarta da amfaninta to mahaukaci yayi magana ba shakka yanzu ba ku saita Allah da wannan muguwar magana ba ku ganin kuna irin wannan mugun kalami idan Allah ya kasa bayanin da za a gane waye isa yi bayani waye shi to dan haka ku dawo da hankalinku yadda yahudawa suke bala'i wannan su ce ba bakin komai suke ba wannan su ce ba bakin komai suke ba kuma da kuka lalace wannan kungiya ta ce wannan kungiyar ba bakin komai bace wannan kungiya ta ce wannan ba bakin komai bace wannan kabira ce wannan ba ta san annabi wannan ba ta kaza dukkan ku kun bar Allah shi yasa ake haka gaskiya da ba Allah kuka bari ba da ba za a yi haka ba
ku duba ku gani fa da muna bin wannan rubuce-rubucen abinda kuka faɗa mana a cikin littafin nan sai da kuka ce dukkanin sahabban annabi sun zama kafirai bayan annabi sai mutum uku dukkanin su sun zama kafirai mutum uku ne ba su zama kafirai ba idan mun yadda wannan rubutun gaskiya ne shikenan sai in tsaya kuma ka dauko min hujja ka ce wana yace Abubakar yace Umar yace mutum uku nan fa dukkanin su ma ba wanda kake tunanin za su yi magana bane na farko aka ce Miqdad ibn al-Aswad Miqdad shine na farko na biyu aka ce Abu Zarr al-Ghifari na uku aka ce Salman al-Faris su kadai ne ba su zama arna ba bayan mutuwar annabi abinda kuka rubuta a cikin littafin ku kenan idan mun rike wannan gaskiya ne yanzu ka kawo hadisi kace Abubakar yace kaza kuma in yarda da kai ni na karanto an ce diya dukkanin su sun yarda to zan karba dini daga kafiri ne ashe ku ne masu zage sahabbai gaskiya ku ne ba ku yarda da sahabbai ba kuma ku ne ba ku yarda da annabi ba dan duk wanda bai yarda da qur'ani ba bai yarda da annabi ba gaskiya ne ba wai ka yarda ka halata mutane kida su yarda kida gaskiya shine san annabi bane wannan layin kristanci kida yake gaskiya ne ku kyale su su yi addinin su ku dawo mai addinin Allah mai addinin manzon Allah mu hada gwiwa da mu da ku mu je mai wa kristanci kristawa wa'azi ku daina kida ku daina cewa Isa dan Allah ne ku dawo kan addinin gaskiya to kai ka dauki ganga kana kida kuma babban abin al'ajabi da batun basira kaga su ahli sunna ba sa kida a cikin masallacin su ko to amma fa kareta hadisi suka yi domin hadisin Bukhari ya tabbatar da akwai kida kamar yadda manzon Allah ya rubuta suka ce sun ce manzon Allah yana daukar Aisha su tafi kallon kida a cikin Buhari in taje har tana dora kumatinta akan kafada annabi tana kallo annabi na kallo har in ya gaji da tsaiwa yace hazbuki kallon ya ishe ki idan kallon ya ishe ta tace ya isa in bai isa ba a ci gaba da kallo subhanallahi to dan me ba za ku yi ba to mu kaga addinin da Allah ya aika annabi Muhammadu da shi babu kida babu waka dalilin wannan qur'ani wama allamnahu shi'ra ko wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin to musulmi alittafin mu na musulunci kamar yadda na faɗa littafin adalci littafin gaskiya littafin da ke kawo zaman lafiya ba kida ba waka duk wanda yace ai kida ai waka labarin ya fito daga bakin annabi yayi wa annabi ƙarya kuma yayi wa Allah ƙarya domin wannan aya wama allamnahu shi'ira ba mu koyar da annabi waka ba wama yanbaghi lahu waka bata dace da annabi ba saboda annabi mai mutunci ne gaskiya bata dace da annabi ba kamar yadda bata dace da malamin garin ku ba bata dace da limamin garin ku ba bata dace da annabi ba bata dace da musulmi ba gaskiya amma yau an yi kokari an shigo mana da ita cikin addini in ma baka yarda addini bace baka san annabi to mu layin mu wanda manzon Allah ya zo da shi babu kungiya babu kida babu waka babu kuma ta'addanci to masha Allah ana nuna mun lokaci yayi masu sauraro kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu ba ku dama akan ku kiranyo akan lambar radio ce ne domin karɓa tambayoyinku a da mun yi program kin cewa karfe 10 da rabi zamu fara 11 da rabi zamu fara amsa tambayoyi amma an ba mu shawara cewa mu sa minti 40 karba tambayoyi saboda ba mu san lokacin da za su kai mu ba da haka yanzu karfe 11 tayi wanda zai tambaya zai kiranyo kafin karfe 11 da minti 20 insha Allah zamu fara gabatar da wannan tambayoyi zuwa ga akar makalla da haka an ba da dama daga karfe 11 da minti 20 zuwa karfe 12 masu sauraro za ku iya bugowa a kan lambar radio tambara ita ce 4-18-65-51-00 kenan 9-8-6-5-5-1-0-0 4-18-65-51-00 da kama sauraro insha Allah za ku yi kiran yiwa a kai tsaye insha Allah da 11:20 tayi za mu fara gabatar da waɗannan tambayoyi zuwa ga akar makalla da kama sauraro insha Allah sai mun sadu da buguwa ku da akar makalla wa bismillah a ci gaba da bayani kafin
masu sauraro su kirayo. To dan haka da mu da ku Qur'ani yakan yi mana nasiha musamman karkashin wata aya. Yanzu ka duba kafin wannan aya mun samu hadisi sahihi a cikin Buhari. Ya kamata ku ji tsoron Allah, mu ma mu ji tsoron Allah. An ce sahihin hadisi ne, dan ta'adda ya kashe mutum 101 kuma Allah ya bashi aljanna kuma ba tare da ya tuba ba. Ina ma da ya tuba, bai tuba ba fa. Domin ka biyo usulubin hadisin, ya zo ya tambayi wani malami shi mutum 101 ya kashe, amma ko akwai wa tuba? Malamin yace babu sauran tuba gare ka. Sai ya kara da malamin, suka cika 100 duk abin da Allah zai yi. Yayi na gaba aka bashi damar akwai tuba, aka ce sai ya je wani gari, bai je wani garin ba kuma ya mutu. Gaskiya ne, ya tuba kenan. To ba za ku yi mana adalci ba? Mu ba mu kashe ran wani ba, ko kazar wani ba mu kashe ba. Kuna ce mana mu dan wuta ne, mun ce Qur'ani, mu ba musulmi bane. Amma a hadisin Buhari ga dan ta'adda ya kashe mutum 100 amma kun sa shi aljanna. Wai har ma mala'iku ke wawasa, mala'ikun wuta sun zo na aljanna sun zo ana rigima, sai da kyar Allah ya fada ya raba fada. Sai da wani alƙalin mala'ika shi ma turo shi akai alƙalin yayi maza ya zo kada harka ta ɓaci. Wai mala'ikun aljanna na so su dauka, na wuta na so su dauka. Shi kawo kan shi, ya yi Allah karambani kenan. Mu kuma kaga a Qur'ani mala'ika masu yan aiko shi. Gaskiya ne. Kace na arima ayat Qur'ani na dora ta annabi dace ba mu a wurin mulazibuna hu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ba su riga Allah furta magana, sai Allah ya ce ku fada su fada. Haka musulmi in kaga Allah bai fada ba, ya fada addini, to ya bar musulunci. Gaskiya wa hum bi amrihi ya'malun, suna umurni, suna aiki da umurnin Allah. Gaskiya to wai da yazo alƙalaci aka ce auna garin da za a shefi nisa ko wanda ya baro can ya riwa amma sai aka ja. To kace a gaban ka akai akar mukalla. To ya tuba, an ce babu karɓar tuba, sai ya je garin. Kafin ya je garin ya mutu. Ai sai ku yi mana adalci, ku dan sassauta mana, ku dan zuba mana ruwa. Mu da muka ce za mu aikata dokar Allah, ku dan yi kokarin cewa ko za mu shiga aljanna. Dan ta'adda fa ya kashe mutum 100, kun ce dan aljanna ne ahlus sunna. To ku yi kokari, ya ayyuhal ladina utul kitaba. Aminu. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an nadmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashaba sabt wa kana amru llahi maf'ula. To ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku wadanda aka bai wannan littafin, wannan littafi Qur'ani, an ba dan izala, an ba dan dariqa, an ba dan shi'a, an ba ba maguje, an ba kirista, an ba yahudu, kowa an ba shi sai dai in yake aiki da Qur'ani. Gaskiya ne, ba cewa akai nasuwa. In kaga mun fitar da kai akan littafin, kai ka fitar da kanka. Gaskiya ne. To idan ka fitar da kanka, sai Allah ya ce shine ya fitar da shi ba mu ba. Lalle. To an ba ku, ya ku wadanda aka bai wannan littafi, aminu bimanan zanna musaddiqan, ku yadda da abinda muka saukar, wanda ke gaskata lima ma'akum, abinda ke tare da ku. Injila tana gaskata Qur'ani, At-Taura tana gaskata Qur'ani, Zabura yana gaskata Qur'ani. Yanzu musuluncin mu haka yake? Ina ma a ce izala tana gaskata dariqa, shi'a tana gaskata izala, qadiriyya na gaskata izala, haka ake yanzu? Ashe addinin ba irin wanda Allah ya ce ba. Yace ku yi kokari ku gyara, qabla an nadmisa wujuhan, kafin mu shafe wasu fuskokin, kafin mu shafe wasu fuskokin. Har kullun da yake ka san wasu ƴan tirmin da ba su da lasi, an fire na su. Kaga Imam Tabari da yake dan tirmi ne mai lasi, sai yace shafe fuskoki shine za a murde wuyan mutane, fuska ta koma baya. Dankali lokaci na zuwa za ku tsinci kanku a haka. Ya ga aya gwari-gwari Allah na labari. Yace ku yadda da wannan littafi, qabla an nadmisa wujuhan, kafin mu shafe wasu fuskokin fa. Yanzu kakanka na uku, da kakana na uku, da kakanki na uku, duk ba fuskokin su a doran kasa an shafe. Gaskiya ne. Basu. Suna ina?
basu sun mutu ore kai kafin a shafe ta ka fuskar kafin a shafe tawa mu yadda da qur'ani gaskiya ne min qabli an nadami sawjuhan fanarduha ala adbariya mu mai da fuskar baya shekara 150 din Niger duk duniya babu wani mutum a raye gaskiya baya ko babu kai kafin a mai da fuskar baya da babu mu zamu zo mu zama me babun kuma ore sai wasu bana jin a duniya yanzu za a samu mai shekara 150 a ce yana rayuwa yanzu sai din Allah boye kayansa ashe fanaradwa ala adbariha har mu mai da ita a bayan ta wato da babu kar ka zo yanzu kuma babu kai an same kai zama babu kai kuma kana fada da qur'ani yi kokari ka gyara mu yi kokari mu gyara kafin wannan shafe fuskar ya tabbata a duran kasa shi yasa Allah yace يا لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد kada hada hadar waɗanda suke kafire ne su rudar da kai fil bilad ya kasashen duniya waɗancan mazunata ne wannan barayi ne wannan yan giya ne wannan hayakila ne wannan kaza ne Allah ya ce kada ya rudar da kai wannan ba dadi bane mata'ul mata'un qalilun ne wannan yace jin dadi ne dan kadan sumu ma'awun jahannam yanzu duk abinda ba za ka wuce shekara 200 ba ga wata rayuwa can wadda ba ta da iyaka bai kamata kai hankali ba lalle kayi abin da kake so amma duk abin da zaka yi ya zama Allah na san wannan abin Allah ya sa hannu lalle mata'un qalil summa ma'awahum jahannam summa ma'awahum jahannam sanan kuma ka gama rayuwar kayi abin da kaga dama kayi wa Allah yadda kake so makoma za ta zama wuta ne duk fa abin da aka ce yana da iyaka dadin sa ragagge ne gaskiya dama dan adam to Allah fa yi mana misali ga wanda ma yana aikin Allah shekara 150 yau ya zama labari wanda kai 150 din yan kai a cire 800 ba za ka yi ba lalle to me kake nema a duniya magoya bayan da kake so a ce su ce maka shikenan fa karshen sunan kenan in ka fito ana nuna ka ana wannan shine malam wane me amfanin abun idan Allah bai ga dama ya cire maka talauci ba zai cire ba gaskiya kana malam wannan dole in aiki ya taso maka kuma sai ka je wajen wanda ba malam din ba kuma kai bara kun gudanar da aikin ba za ka yi hankali ba asara biyu ban ji dadi anan ba kuma ban yi aikin Allah ba ai asarorin sun yawa gaskiya sannan akwai kalubale da Allah ya ce muku ku yadda da wannan littafin kafin shafe fuska sai ya hado wani kalubale har mala'iku suka shiga aljanu suka shiga mutane suka shiga duk wata halitta Allah wadda ka sani da wadda baka sani ba ta shiga yace wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin to lura da wannan aya wa in kuntum fi raibin idan kuna cikin wani shakku kuma kuna ciki kuma adalci ne mun tabbata kuna ciki kuna shakkun qur'ani batarwa yake kuna shakkun alwala qur'ani ba daidai bace kuna shakkun tsarin auren qur'ani ba daidai bane kuna shakkun zakkar qur'ani ba daidai bace kuna shakkun duk wata mu'amala ta addini ta qur'ani ba daidai bace to in kuna wannan shakkun fatu bi suratin ku zo da wata irin sura qur'ani na da sura 114 Inshallah. Ku ku zo da wata iri kwaya ɗaya tal to lura da hikimar Allah a nan gurin. Buhari kadai ya kai yawan Qur'ani. Ya kai yawan Qur'ani ba ya kammala surorin kusan 100 da wani abu ba a yawa. Muslim fa, Abu Dauda, Nasa'i, Jawahirul Ma'ani, Ashafa dukkanin littattafan nan ai akwai wanda sun mafi Qur'ani surorin Qur'ani yawa. Duma-duma ne amma sai Allah ya kalubalance su yace duk iska ce wannan ku zo da wata sura min mislihi mai kama da Qur'ani da waɗancan sun yi kama da Qur'ani ai wannan kalubale ne ashe kuwa tunda dai Allah ya wannan misali to duk abin da ka kawo ba Qur'ani ba wannan ba addini bane balantana wai ya zama a aje Qur'ani gefe ai addini da naka ba addini bane wannan gaskiya ne fatu bi suratin min mislihi wa du shahadakum min dunillahi ko kira shaidunku ka san shi Allah ya ba qur'ani shaida
da ya ba Qur'ani shaida mala'iku ma sun ba da shaida sun bi Allah shahidallahu ko annahu la ilaha illa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim shahidallahu Allah ya ba da shaida jama'a in baka gane Qur'ani ba ko kuma shaidan ya sa maka kin Qur'ani ba za mu gajiya da maimaita maka misali ba mai girma gwamnan Tawa ya ba da shaida mai girma sarkin Tawa ya ba da shaida duk jahar Tawa gaba ɗaya waye isa warware shaida su babu saboda damar da Allah waye isa warware shaida su a duk Tawa gaba ɗaya to sai aka tafi mai girma shugaban kasa ya ba da shaida na Niger sai aka zo aka ce to ni mai unguwa ne a Nasarawa a nan Tawa na warware shaidar da ya baya a matsayina na mai unguwa na hankali ba zai dada wannan ba in aka kai ni wata unguwa aka boye wallahi dangi na ma ba san inda za a boye ni ba gaskiya ne kaje ya mai dole to yaya Allah yace shahidallahu Allah wanda ya halicci sama da ƙasa ya ba da shaida ya ba da shaida annahu yadda gaskiyar labari yake la ilaha babu mai tsara addini da za a shiga aljanna illa huwa sai shi kaga su mala'iku da ba irin ka bane sai yace wal mala'ikatu adabun ala ismul jalala mala'iku su ma sun shaida babu mai tsara addinin da za a shiga aljanna da shi sai Allah kai kuma ka kiyarda ka bada shaida mu ma mun shaida ba mai tsara addini sai Allah duk wanda ya tsara addini ba Allah ba wannan addinin ƙarya ne kuma wuta zai kai ka mun bada shaida kamar yadda Allah ya bada shaida mala'iku suka bi shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi masu ilimin qur'ani sun shaida lalle labarin ba mai tsara addini sai Allah gaskiya idan mutum yace akwai wani tsarin addini ba na Allah ba baya ulul ilmi yana zama ulul jahili gaskiya ya zama cikin kungiyar jahilai kuma gaskiya ne ka bude baki dai ka ce tsarin addinin Allah ba shine daidai ba ka zama jahili gaskiya ne ka zama jahili a gurin Allah tabbas mun gamsu cewa Allah kadai ke tsara addini mun gamsu cewa Qur'ani shike kawo zaman lafiya mun gamsu shike tsara addini mun gamsu daga shi ba wata gaskiya fa maza ba adal haqi babu sauran gaskiya sai rudani indai aka ba Qur'ani gaskiya ne kuma na isa shaida yanzu in na ce ma Qur'ani ba gaskiya bane sai in nemi shawara kungiyoyin nan in ce musu to ni yanzu tunda na gane Qur'ani ba gaskiya bane ku ne masu gaskiya kuma inda basira take bacewa da mai izala da mai dariƙar tijaniya da mai shi'a da mai kadiriya kowa irin hadisansa daban kuma da annabin ne rarraba ya faɗa daban-daban hukuncin can daban hukuncin to zan waye gari in ce tunda Qur'ani bai daidai ba ni dan izala ne ni dan shi'a ne ni dan kadiriya ne ni dan ahmadiyya ne ni dan menene jabariya ne ni dan bahaiya ne ni dan ibrahimiya ne ni duk dan kowa ne ma ba zai yi ba kuma ya ba zai yi ba kuma duk ba gaskiya suke bi ba tunda suna bin hadisi to ni dan kowa ne to ko na faɗi ni dan kowa din ne zasu gani ba ni da hankali to ai dan kaza da dan kaza da dan kaza da dan kaza duk aikin sa iri daya na shiga muslim naga hadisi ya tabbatar da cewa Abu Huraira ya ce alwala annabi iyaka fada yake wankewa subhanallah ta kafa kuma sai ya zo kauri ya tsaya naje wajen ɗan shi'a su kuma shafa ake yi idan aka shafi kafa an gama aikin nazo wajen Qur'ani shi kuma Qur'ani ya ce wanki ake yi nazo wajen dabari je kaka duba karkashin tafsirin dabari shi kuma ya ce da hanci da ido ba a fuska suke ba shi kuma Allah ya ce ka wanke fuska to kakka yadda ka taba ido ko hanci a iya layi ɗaya kenan fa na alwala to idan ba zan zama ɗan kaza da ɗan kaza a lokaci guda ba dole ne ku zaba mana ƙungiya ɗaya ko da ba ku gamsu Qur'ani shi za a haɗu a kai a addini ba muna roƙonku ku zaba mana ƙungiya ɗaya tunda hadisi barin aji ayar tunda hadisin dazai yace takhtalifu ummati 70 firqa kulluhum fi nnari illa wahida al'umma za su rabu 71 70 yan wuta kwaya ɗaya a aljanna dan Allah malamai ku zaba mana ɗayar mun ji qur'anin ma baya cikin ɗayar yanzu muna jiran amsar zabin da za ku yi mana ko mun bar kasar nan na san in kun mana zabin insha Allah lokacin waya ne za mu ji labari wajen mana naziri cewa ga kungiyar da aka zaba anya da ita ce gaskiya duk musulmin duniya ya dawo kanta gaskiya amma in ba a zaba ba
tare da zabin Allah, to mun yarda da zabin addinin da Allah ya mana. Muna fata kuma mu ma Allah ya zabe mu kamar yadda ya zaba Annabi Ibrahim walaqad safaynahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yace walaqad Allah hakika istafaynahu fi dunya, Allah yace mun zaba Annabi Ibrahim a duniya. Dalilin zabin da Allah ya masa saboda ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Gaskiya Annabi Ibrahim bai yi kungiya ba, Allah ya zabe shi. Gaskiya da yayi kungiya wallahi Allah ba zai zabe shi ba. Gaskiya wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma alahira yana cikin mutanen kirki. Fatan mu bamu ce muna yana da kyau ka sawa zuciyar ka ruwan sanyi, bamu ce mu mutanen kirki bane, amma Qur'ani yafi kowa kirki. Gaskiya ne, kar ka dube mu. Abin da ya kamata ka duba littafin nawayi. Wallahi yau da gwamnatin Niger ta ga dama ta rubuta littafi, tace da shi za a yi ibada, wanda ba zai ibada ba sai dai a kore shi daga Niger. Wallahi dole wani sai yayi ibada da shi. Gaskiya to Allah yana bin mu talallashi, yana bin mu ta nasiha, yana bin mu ta hikimomi. Shi yasa yace kai mai wa'azi lasta alaihim bimusaitir, baka zaman to mai tirsasa ba, ba dole. Addini dan hujja ne, tabbas hujjan nan mu za mu yi tunani mu kirkiro mu kafa ta. Sai yace mu ma sai Allah ya kauda mu, idan da tunanin mu za mu kafa hujja mun halaka. Sai yace qul falillahil hujjatul baligha falau sha lahadaykum ajma'in. Sai yace to ka gaya wa duniya, kar Allah yace ai wa'azi da kafa hujja ka je ka rarrabo tunaninka dan ka tabbatar da tunaninka, a'a. Gaya musu falillahil hujjatul baligha. In dai hujja ce mai amsa mai gamsarwa, ana samo ta daga Allah. Gaskiya duk abin da kace min kaza addini ne, in ban yi ba ni ba musulmi bane, abin da zan kasa kunne ka gama bayani in ce ja aya. Gaskiya a babu aya, ai magabata sun tabbatar, to ni ina nan tare da mahalicin magabata. Gaskiya ne, walau sha'a, da Allah ya ga dama abin da muke wa Allah, ya yi mana ruwan sama, ya shimfiɗa mana ƙasa, ya ba mu lafiya, mu shiga talauci mu roƙe shi, kuma ya kafa doka a littafinsa, mu ce ba za mu bi ba, lahadakum ajma'in. Da ya ga dama da ya shirye da mu gaba ɗaya ta tilas ta tsiya-tsiya. Gaskiya. Allah ƙyale ka yi. Yanzu da za a wayi gari a ce mutanen tawa, kowa ba zai yi fitsari ba sai bayan sati uku. In kuma kana so ka yi fitsari, ce Ƙur'ani gaskiya ne. To kaga wannan. Ashe kyale ka Allah ya yi. Lokaci ya yi ko? Insha Allah masu saurare, lokacin da muka ɗiba domin za mu ba ku dama akan ku bugu waya, to lokacin insha Allah ya yi. Don haka daga yanzu za mu fara karɓar tambayoyi zuwa gare ku masu sauraro. Don haka mun buɗe layi, ina ganin kuma akwai wani malami akan waya. Assalamu alaikum. Ana alaikum salam, barka ba lafiya. Lafiya lai wallahi, wani malami ke magana? Wani malami ma har tambaya ne. To insha Allah, bismillah. To tambaya gire gire mu. Wani ne ke cikin Qur'ani babu Allahu akbar? Kamar wani ya ce. Ha? Oi, cikin Qur'ani. Cikin Qur'ani babu inda an ce Allahu akbar. Ah, shi kake tambaya kamar babu inda aka ce Allahu akbar, ko kuma ina aka ce Allahu akbar? A wato kana so kenan a baka amsa cikin Alkur'ani akwai Allahu akbar ko babu? A wato ina fata akramaka Allahu ya ji wannan tambaya. Da haka mala mai tambaya yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma akwai inda aka ce Allahu akbar? To lallai ne. To ina wa mai tambaya dan uwana nasiha. Wato kusan har kullun nakan yi mamakin lokacin da ake wa'azin cewa mu gane Allah ne mai tsara doka. Gaskiya mun yadda Qur'anin shi kadai ya isa addini ko ba mu yadda bane? Tambayar ina aka samu Allahu akbar, barin fassara ta da Hausa. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Allah yafi mala'ika daraja, yafi sama daraja, yafi ƙasa daraja, yafi mai tambayar, yafi ni, yafi dukkanin komai girman daraja. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne. To mun yarda da wannan. Allah ya fi komai, ba ce akai Allahu kabiru ba, Allahu akbar. Allah ya fi komai girma. Girmansa ne ma ya ce idan ya kafa doka kada wani mara girman kuma ya zo ya wata dokar. Gaskiya ne. Girmansa ne yasa ya ce ya isa ya wadatar da duniya da addini, in yi addini kada wani mara girman kuma ya zo ya ce akwai wani abu ba shi ba. Gaskiya. Saboda haka mun yarda da wannan, kuma mai tambaya ina
fatan shi ma ya yadda Allah ya fi kowa girma. Yace menene inna salata? Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. To kaji aya. Yace inna salata lallai wannan sallatan ha anil fahsha'i wal munkar tana hana miyagun ayyuka. Salla ke hana ka ƙaryata Qur'ani, salla ke hana ka musun Qur'ani, salla ke hana ka sata wa la dhikrullahi akbar. Kuma lallai ambato Allah shine mafi girma. Assalamu alaikum malami. Abinda ni nukan ni in gane san saboda ku yi gani ko bisanan cikin Qur'ani to ina tambana kamar cikin sallah. Aha. Bayanin da an ke na wurin sallah Allahu akbar kinna kina ya kamar ku yi gani wanda bai gani sosai. To masha Allah, sai ka dan saurare mu idan muna bada amsa sai a saurara har mu kare bada amsa sannan a sake wata tambaya. Ina fatan kana be da mu insha Allah, da kamar a ci gaba da bayani. To wato idan magana zai tambaya kan sallah, duka muna da lokacin da zamu dauko ta daga tsarki har zuwa gamawa din. Yanzu dai abin da yake tambaya amma bari zan bashi amsa da Allah, kadan ayi mun afuwa. To wato Allahu akbar yake tambaya. Eh, na san malamin in yazo sallah yakan ce Allahu akbar so dai ko? Haka yake, na tabbata ko da ban san shi ba. To bari in gaya ma wani hadisi, bazan dauko maka hadisi wanda yake mai rauni ba. Assalamu alaikum. Sannan ku da kunfani na gaida cikin muna jirgi muna amsa. Kokarin da babban malami na duniya malam mai risala ya zo a nan tawa kuma duniya ka san shi, Allah ya kada alheri. Gaskiya ne, amin summa amin. Allah ne da ku wato bisa ga tsayar kula da kuma lalle jama'a na saurare a hali yanzu insha Allah mai risala, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Gaskiya ne, mun gode, mun gode sosai. Ya ta shigo da mu a cikin wannan gari na tawa, kuma Allah mu dauke sarki da sa abin da za a karanta da jama'a ya zama amfani gare su kuma su gane. Kuma kiran da muka yi mai jama'a, idan mutum ya kawo wani abu baka gane ba, to a hankali ne za ka tambaye mu kai wane wannan abu ban gane shi ba, kakana yake, sai kuma sai ka bari a baka amsa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shi ne ake bukata ga 'yan uwa musulmi. Gaskiya ne, gaskiya ne, mun gode Allah ya saka da hai. Kuma ne da kaman daga Allah. Eh, insha Allah. Mutanen Allah na so ranar su. To madalla, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Masha Allah, to masha Allah, mun gode insha Allah. Daka malam bismillah a cikin. To ni ma ina godiya. Wato yana magana in yazo sallah zai ce Allahu akbar, na san ko ban san malam ba so ɗaya yake faɗa ko? To hadisi cewa yayi sau 24 ake, sau 22 ake faɗan Allahu akbar a lokacin sallah. Saboda haka nake son da lokaci ne zamu magana, kuma hadisin na Buhari ne. At-takbiratu salati kabbara sallah, ana yin ta 22 a cikin sallah. In nazo zan yi kabbara, in nace Allahu akbar Allahu akbar, sai na fada so 22, haka sunna annabi tace a cikin littafin Buhari. Dan uwana da ni da kai, wannan layin yanzu ba shine layin mu ba. Idan muka dauki wannan layin, na tabbatar babu yadda zaka iya yi ka warware matsalar sallah a cikin hadisi, ba za ta warware ba sai ka dawo Qur'ani. Gaskiya ne, Allahu akbar sau 22 ake faɗa a sallah, boye muku suke yi. Ka tafi ka duba Bukhari juz'i na 1 shafi na 125, sau 22 ake kabbara lokacin da za a yi sallah. Ina jin a birnin Tawa ko a ƙasar Nijar gaba ɗaya baka taɓa ganin wanda ya aikata wannan sallar ta hadisi ba, kuma sahihul Bukhari ne. Wane shi? Ai akramakallahu, ka riga ka bashi amsa bai natsu bane, domin maganar sallah yayi. Kuma ayar da aka ja ta sallah din ce, aka ce inna salata da shi ta fara. Kuma Allahu akbar da ya nema, dama shi bai tambayi ruku ko sujjada ba, Allahu akbar ya tambaya. To kuma ayar ta zo da Allahu akbar din. Kuma ban kai ba ma ya sake kira. Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, na lafiya. Lafiya lau. Ana ma samu wasu an bayar kana dangance da watanni. Dangance da watanni ko? Watanni awo a cikin Alkur'ani a ba mu sojoji daga zuwa watanni ya. Masha Allah. Kaɗan saurara nan kaɗan insha Allah. Kuma kawai na aikin haishi. Insha Allah. Allah ya rike wayar da mu. Allah ya ji ayi da cikin Alkur'ani. Akarmakallahu, malamin yace ka dan rike waya, zai dan yi ma tambaya kaɗan. Yawa ustazu, ina godiya da wannan tambaya. Da Allah taimaka min da hadisin da ya lissafo wata. Alo? Eh, ina ji, ina ji, kana ji na? Nace lissafo min da Allah hadisin da ya kawo lissafin wata, kawo min hadisin. To kana ku bani amsa da ni muku tambaya. To
to ni tambayar ne muku ko ne amsa to ni ga amsa ta ga mun san duka dan mun san kai ku ba ku hujja to to shikenan kadan bayar ara kada ka ce mutu yayi tambaya haka ba za mu kai to sauraron ni to sauraron ni mun alqur'ani ya zano watan kaza ga sunan shi watan kaza ga sunan to sauraron ni babu matsala ka saurara insha Allah yayi kin haji ga yadda Allah yake ayi ga yadda annabi yake ayi dan saurara yi hakuri na ga amsa ta ban sai na dauka in ban dauka ba yi hakuri to yi hakuri a alqur'ani tun kafin Allah ya halicci Annabi Muhammadu akwai watanni akarmakallahu waccan tambaya ta mai Allahu akbar akai karshen ta sannan na kai karshen ta ina ga masa cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar wa zikrullahi akbar ambato Allah shine mafi girma an na fassara masa menene ma'ana Allahu akbar nace kuma yi shi da yake fada so da ya saba wa hadisi ingantacce so 22 ake fada a wajen sallah na kara masa wani ilimin domin kai halaka ya riga aiki da shi ko insha Allah to mun saurari amsar tambaya wanda yace a bashi Allahu akbar a cikin alqur'ani kuma kamar yadda akarmakallahu ya ja mana aya mun gamsu da haka sai tambaya wannan malamin da ya tambayo akan watannin musulunci da aka akarmakallahu muna jira inna iddata shuhuri inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum inna zalika ad-dinul qayyim inna iddata shuhuri sai da Allah ya fidda shakku inna lallai ba shakka garanti iddata shuhuru adadin kwanakin watanni indallahi lura a wajen Allah ba wajen ka ba ba wajena ba gaskiya isna ashara watannin 12 ne shaharan fi kitabillahi shaharan fi kitabillahi a cikin wannan littafin Allah gaskiya sai da Allah ya aiko annabi yace 12 ne a'a sai yace a'a yawma khalaqa samawati wal ardh tiran da ya halicci sama da ƙasa lokacin ba ma mutum ba annabi Adamu balle zuriyarsa balle jikokinsa ba ni ba kai ba kowa gaskiya Allah yace adadin watannin guda 12 ne abinda malaka yake tambaya sunan su littafin Qur'ani littafi ne na ilimi wannan suna da kaji ana cewa menene al-Muharram safar wanene wanene larabawa ne suka shirya da yaran su suka tsara dan su gane mu ma ba dan mun lalace ba za mu shirya sunan mu da Hausa mu gane watan kaza watan azubi shine watan kaza shine watan kaza mu za mu shirya tunda an ce 12 ne watan cika ciki watan shara watan azumi watan maulidi watan kaza in kuna yi lissafi ai zai wuce 12 bai wuce 12 ba gaskiya kuma cewa mi musu suna ko ba mi ba idan na mutu ban yi wa watanni suna ba za mutu kafiri ne indai na aikata Qur'ani ina to saboda ka dan uwana iya abinda zan gaya maka wannan ba layin addini bane da zaka tambaye ni cewa adadin sunaye wata 12 ne haka Allah ya ce sai Allah ya basu damar mu ya ba mu yarurruka iri iri in shirya sunan watan da yare na da zan gane dan uwana ya gane wannan ko bin shafi imani ba wannan na'am assalamu alaikum assalamu alaikum malami sannun ku dai sannu kare insha Allah eh ina da tambaya bisa sallah ne nika da tambaya aha to masha Allah kana ka fade ta eh tambayar da gare ni bisa sallah kamar cikin alqur'ani Allah ina ne hudura eh adadin ra'aka tunda ka kama asuba za mu yi raka'a biyu eh azhar da zuwa dan ga duka kowanne da to a cikin alqur'ani ina ne Allah yo to masha Allah ka dan saurare mu nan da kadan assalamu alaikum to ma assalamu daga cikin maganar sallah san in ajata shuhuri da aka yi magana na maganan kirgar wata ya gane inna iddata aka ce ba asma'a ba da kama an ce inna asma'an shahari yawa to sai ya ce to tunda an ambace akwai sunan yawa assalamu alaikum assalamu alaikum ina laya lafiya lau Allah miya karatu ya aiki alhamdulillah satan tambaya da nake so imam malami ah to kafin kai muna wannan tambaya Allahu akbar masha Allah duk sallah na su garrama ba ko su yi garrama ne cewa alqur'ani akwai inda an ka rubuto Allahu akbar masha Allah bismillahirrahmanirrahim sai ka jawo aya tana rubuce to hakan ne suke garrama akai ko cikin qur'ani in ta zo rubuce Allahu akbar kinnan ta kai eh wannan aya dama da aka jada zo cikin qur'ani ne take wala zikrullahi aka cikin qur'ani ne to kuma muna ba da shawara ga masu sauraro idan ana so a fahimtu game da abinda malam ke bayarwa na amsa
da haka sai a dan dakata idan ana cikin bada ansa wata tambaya har a kare sannan a bada wata tambaya haka yanzu muna da bashin tambaya guda biyu akan watanni da kuma dawafi kamar yadda mai sauraron mu ya tambaya da haka a dan dakace mu mu bada amsoshi wannan tambayoyi kafin a sake kira da haka akarmakallahu bismillah yawa wato ina magana akan inna aidata shuhuri da aka jawo ka san shi qur'ani bai ce mana inna asma ash-shuhuri ba kas inna iddata yace kilga aka ce to shi kuma batun suna duka dungurum Allah ya riga ya mana iyaka ne bi isal ismul fusuq suna na fasikanci aka sa kaga yanzu duk cikin hadisi in ka diba baka ganin sunan tawa baka ganin fanni baka ganin yamai amma mu muka sa masa suna inkiya ne dan mu gane to yanzu ba dama in ce tunda ban ga sunan tawa cikin hadisi ba ta zama kafirci babu dama in ce tunda ban ga kwanni rubuce cikin hadisi ba ta zama kafirci dan haka suna ana yin shi ne a matsayin inkiya yanzu in aka samu mutane biyu sunan su lawan to dole za a samu wancan lawaiwa ne don a gane shi dan haka su ma watannin tunda aka ce inna iddata shuhuri qididdiga watanni inda Allah a wurin Allah he ma Allah ya taya mu aiki ya fara mana da daya ya gaya mana ramadana gaskiya to kaga ashe mu da aka ba watannin sai aka hiddo watan kuma aka ganshi kirikiri kaga tunda aka fara da daya kaga zaka ce daya biyu uku in ka kai 12 ya kare baka kara ganin na 13 gaskiya kuma sannan shi kan shi watannin sai Allah ya fara mana akwai na dayan wane ne na daya lokacin da annabi Musa ya je kiyo gidan wani dattijon arziki bayan ya gama wannan kiyo kafin ya fara kiyon sai aka ce to za kai kiyo ne na inni uridu an unki haka ihdam na tayi hatani ala anta ajrani samaniya hijajin shekaru 8 to wace kalma ce hijaj din nan asali hajji ne daga aikin hajji ne tun lokacin akwai aikin hajji to sai an yi hajji so 8 kaga ya nuna ashe ita hajji wato karshen shekara ne shi yasa ake yin zulhijja wato na hajji kenan ma'anar zudin ma wato watan da ake haji cikin shi kaga shine na cikon shekara ashe to da ka kirga kuma zaka ga shine na 12 to da an wuce aikin haji to zaka samu ko watan daya ne zai kama gaskiya daga nan sai watan biyu sai watan uku kai zaka ci gaba da kirgawa don haka idan kai bahaushe ne kaga da maka samai watan shara ko watan cika ciki ai kaga yanzu manoma suna da na daya da na biyun su ma ba lissafin mu ba ne in an gama ruwa saboda haka iddata kilgace ba suna ba ba asma'a bane da Allah ya ce ya sa sunan kuma aka diba qur'ani ba gansu ba to sai a ce to ina suke tunda ai ya ce ya sa sunan amma kilga da ya sa ta kilga akwai ta saboda haka ta Allah sai assalamu alaikum wa alaikum salam insha Allah muna saurare malami malami dan muna tambaya aha insha Allah muna saurare dangane da ayatan da wa iza fatumil arbat wai wanda ta yi magana kenan akan aiki haji ko awo to insha Allah akwai wani malami wanda ya tambaya akan dawafi ina fatan ansa ku za ta zo eh ina saurari nake ko sai na ta sa daki hannun dama ko hannun hagu to insha Allah ka dai saurara insha Allah akwai makamanci irin wannan tambaya da kai insha Allah yanzu za a gabatar da ita ga akarmakallahu da haka akarmakallahu sai wanda ya magana akan dawafi raka'a dai ko eh to mai dawafi yana gaban mai raka'a na'am to akwai dawafi a cikin Qur'ani dawafi da Hausa shine kazagaya assalamu alaikum wa alaikum assalamu alaikum malam yalo muna lafiya alhamdulillah dangance da wajen ganin watannin na da suka magana aha kuma ko cikin watannin 12 ko da ci wani wani ya saba tani Allah ya ce ayi azumin Ramadan ai azumin Ramadan ko mun dawo baya kenan a wato mun dawo baya kenan amma za a rubuta tambayar ka insha Allah ka dan saurare mu ha sai da sallahu eh ya kawo kushiya ne da sai da sallahu aha kuma ta duk ya wuna aya wanda take awo ga wata ko kan goma sha biyu Allah ya ce da wata guda gashi sunan shi ce wanda za a yi azumi kenan ko awo to ka dan saurare mu insha Allah akwai tambaya biyu gaban wannan tambaya ta ka bari in kare mallam aha to ina saurare
zuwa wajen sallah da Allah ya ci aqimu salati aha wa atu zakat to cikin ramadan aha duk ku tsaya sallah ku bada zakka idan akwai abinci to ina na Allah ya bani a arabci ba wannan larabcin bai daidai ba wannan larabci ne kai ba aya alqur'ani ka ja ba aka raba kan larabcin assalamu alaikum ah kuma larabcin da ka ja bai daidai ba ina so a bani hujja malai inda Allah ya ci idan mutum ku to ai duk ka takuɗe abubuwa yi hakuri ai akarwakallah ka takuɗe abubuwa baka bada su ba ta inda ya kamata bare a fahimci abin da kake ni amma dai bayanin sallah kake magana kuma insha Allah za mu yi bayanin sallah abinda ma muke ganin tunda kamar kai malami ne idan kana da dama akwai hili sai ka zo saman teburi a ƙara tattaunawa akan addini tunda mun ga alamun kamar kai malami ne Assalamu alaikum. Awo, ina saurari. Ya malamin ya malaka san shi ajini musulunci ba jayayya ne. A gaskiya ne ba jayayya bane. Ku kuna ku kace ayi tambaya. Gaskiya ne. Idan da malam idan mu yi tambaya. Aha. Ku ba shi hujja. To ai baka bari an baka ba. Idan ba ba. Allah gafarta malam baka saurare mu muka baka ansa ba. Mun ci zamu rubuta tambayar ka. Kenan sai ka dan saurara. Akwai tambaya biyu gaban tambayar ka. Akwai wanda ya tambaya akan dawafi shine muke a ciki ne da kuma wanda ya tambaya akan raka'o'in sallah. Sai kai da kai bayani akan adawo baya akan magana azumi da haka insha Allah bamu manta tambayar ka ba ka dan saurare mu nan da lokaci ka dan insha Allah zamu baka ansa tambayar ka da haka muna fatan masu sauraro a rika tsayawa a saurara idan muna bada ansa tambayar da aka yi muna idan mun bada ansa tambayar kaza sai a shiga cikin tambayar kaza a bada ansa yafi wannan ya kira wannan ya kira sai a kasa gane inda tambayoyi suke da haka yanzu muna akan bayanin akan dawafi ne bayan mun ƙara dawafi zamu tsallaka akan mai tambaya akan raka'o'in sallah tambaya biyu muke da su a yanzu kenan da haka a dakata har mu ba da ansa su sana a shiga wasu tambayoyi da haka malam bismillah to zan yi shortcut wato dawafi qur'ani ne yace ayi shi gaskiya har ma wata aya saboda tambayoyin da muna son Allah da gurgurdan hali kowa ya tambaya dan bashi abin da ya sawwaka sai yace wal yadawfu summa liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yadawfu bil baitil atiq summa liyaqdu tafasahum sannan su masu aikace aikacen haji su kammala aikace aikacen da Allah ya sa su wal yufu nuzurahum su cika alwashin da suka yi wa Allah in sun yi alwashin waliyadawfu bil baitil atiqi su zazzagaya dakin nan kyantacce da daddan daki zagayawa da zakai ba zuwa zakai kai ta gudu kaje nan ka dawo nan ba a'a dan kaga aya min ayatillahi ayoyi daga cikin ayoyin Allah kullum muka yi misali idan Allah cewa kullum mu je mu lashi dutse in mun ga aya za mu lashe shi domin ba dutsen muka bautawa ba umurnin Allah muka bi saboda ka kai dawafi sannan sai tambayar mai raka'a wannan aya ce ta dawafi akwai ta sannan sai tambayar mai raka'a ina ganin wata kila malaman ka ba su maka adalci ita sallan nan cewa sukai Allah ya sa annabi ya salla raka'a biyu raka'atani bil ghadati wa raka'atani bil ashi je ka duba tarihu tashri'ul islam idan yayi raka'a biyu da safe ba zai ƙara yi ba sai raka'a biyu da yamma gashi akwai littafi a hannu na ma ina jin ka bude bulugul maram zaka same shi in ka shiga bukhari zaka same shi in ka shiga tarihu tashri'ul islam zaka same shi shi wannan hadisin ƙarya ne shi ko gaskiya domin sallar ka ta hadisi bi da safe bi da yamma ba azhar ba asar kaga babu sallah uku ba isha'i ba azhar ba la asar to wannan hadisi irin sallan nan ce kake yi ko ko irin tabiyar kake yi domin in san wacce ce kake yi domin kana bin hadisi ne domin ni yanzu na fi so a samu wadataccen fili wanda zamu magana kan normally sallah hadisi cewa sallar da aka sani asali ta farko annabi an ce raka'a bi da yamma raka'a bi da safe wace mallan ke idala ina saurare ya kira ya gaya min wanda yake yi tukunna sannan sai in bashi bayani akan raka'a din sai tambaya ta gaba ko kan mai dawafi an kare mun gama da mai dawafi yanzu kenan sai jiran shi malamin kamar yadda mai tambaya akan Ramadan bari mu dauki wani malami assalamu alaikum assalamu alaikum muna lafiya alhamdulillah masha Allah muna saurare da mai tambayar ku yan bara aha to kuma ayat ta mai cewa ya ayyu allazina amanu ya'budu allaha wa atiyu rasul aha to
fahimta na jazin kishayin farduhu ilallahi wa rasuluhu. Haka ne. Ita na ka san abana amsa ko mi ta fahimta. Ah wato masha Allah sai ka dan saurara zamu rubuta tambaya insha Allah. Ko da muna cikin bada tambayoyi amsa tambayoyi lokaci yayi akwai lokaci gare mu karfe 4 zuwa karfe 6 zamu ci gaba da inda muka tsaya insha Allah. Yanzu zamu rubuta tambayar ka akan ya ayu allazina amanu atiu Allah wa atiu rasul insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Iya alaikum. Lafiya lawa. Malam da Allah ina da tambaya ni ma. To shikenan fada ta miji. Ina so in tambaya akan lokaci. Aha. Da bismillahi rahmani rahim wa bil alamin. Eh abani abi amsa. Isa sugar akan ni tsaka kuma wata tsaka da hujja biko da